Ku danna mana subscribe don mun samar muku da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku kasance da tashar Kannywood Today TV. Shaƙatawar Abubakar Mai Shadda tare da ƙungiyar 1330 a ƙasar Dubai. Da ku biyo mu domin kallon wannan shaƙatawar tasu. Kar ku manta da danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.